بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. 'Yan Najeriya da 'yan Nijar kai duk wani bahaushe wanda aka haifa a nan mamlaka ko wanda ya dade a nan mamlaka taujihi ne ya zuwa gare mu gaba daya wanda zai nuna mana sanin kimar mawaɗininmu mawabin sawa'un kai a Najeriya kake ko kuma a Nijar ko kuma a kowace ƙasa. Irin abubuwan da ke faruwa suna koya mana sanin kimar kowane mutum ya san kimar ƙasar shi, saboda ku ya shabab da yawa daga cikinku masha Allah sun tafi Najeriya, sun tafi Niger, wasu sun san gidaje, waɗansu kuma suna nan. To saboda haka wannan ya karantar da mu san kimar mawaɓininmu. To amma kafin nan al-mawɓin al-haƙiƙi shi ne wanda ya kamata da farko shi ne ya kamata mu san shi, wato shi ne ƙasa kenan. minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Bal hakikance wannan mawqin shine wanda yafi kowane muhimmanci ga kowane musulmi. Ina roƙon Allah ya albarkaci wannan barnamij. Assalamu alaikum. Yayin uwanmu matasa, lokaci fa yayi. Lokaci yayi da za mu tashi tsaye, mu zage damtse, mu ga cewa mun gina ƙasanmu. Wannan saƙo zuwa ga matasanmu na nan ƙasa mai tsarki. Mu tashi tsaye, ka yanki tiket, ka buga maka biza, ka je ƙasarka Najeriya, ka je ka gani menene yake tafiya a ciki, kar ka yadda a baka labari. Ka je da idonka ka gani, ka buɗe maka wato account a banki, gashi nan da passport ɗinka na ɗan ƙasa za ka je ka buɗe maka account. Ka je ka gabatar da passport ɗinka. ɗan uwa ɗan Najeriya, musamman wanda yake zaune a wannan gari matashi, kar ka yadda a maka yawo da hankalinka. Ka je da kanka inda kake da yanci, ka je ka saya maka filaye ma, ko gida ko gidaje. Ka je ka buɗe maka harkokin kasuwanci, ga sunan ba wanda zai hana ka. Kawai abin da ake nema daga gare ka shine ka bi ka'ida, ka bi doka. Idan kai haka cikin yardan Allah, ka gina ma kanka rayuwa ingantacciya da kuma zuri'arka. Saboda haka ya 'yan uwa matasa, kiran da muke yi daga nan shine mu tsaya tsayin daka, mu ga cewa ƙasanmu ta samu gyaruwa. Wannan zaɓe da shauraka kwanaki kaɗan a gudanar da shi a Najeriya, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da addu'a, mu tashi tsaye, mu dinga salloli, mu dinga karanta alƙur'ani, mu yi azumi, mu dinga istighfari, mu dinga kai kukanmu ga Allah maɗaukin sarki. Allah Ubangiji ya tsare mu daga sharrin makiya na cikin gida da wajen Najeriya. Yanzu duka duniya ga baki ɗaya hankalinta ya karkata akan Najeriya. Wannan abu da zai faru a Najeriya nan da 'yan kwanaki, muna roƙon Allah Ubangiji ya ɗora wannan ƙasa akan hanya ingantacciya. Abu ne wanda za a rubuta shi da ruwan zinariya, tarihi za mu bar shi. Saboda haka kuma ɗayan ɓangaren makiya Najeriya, mu tura musu aniyarsu. Dole ne za mu tashi tsaye, mu rinka nuna ma 'ya'yanmu, mu rinka karantar da su cewa fa ga inda usulinku yake, ga inda za ka je ka samu 'yanci, ka yi karatun tun daga nazirin, ka zo firamare, ka zo junior secondary, ka zo senior, ka zo ka yi jami'a, ka zama farfesa. Karewan karatu kenan. ba wanda zai ce maka ba za ka yi ba.
duk abin da ke nema, injiniya, matukin jirgin sama, ko me kake so, har shugaban kasa ma sai kai in Allah ubangiji ya rubuta maka, kai gwamna, kai komishinan dan sanda, ka zama soja, duk abin da ke so za ka yi. To saboda haka mu tashi tsaye, mu ba ƙasanmu gudunmuwa irin abin da Allah maɗaukin sarki ya bamu. In ilimin addini kake so ma akwai shi a Najeriya, komai da ka sani akwai shi a Najeriya. Ya 'yan uwa musulmi, ya 'yan uwan mu matasa, ku tashi mu tsaye, mu ga cewa mun gyara ƙasanmu, albarka ta sauka cikin wannan ƙasa. Kiran da muke yi har yanzu dai shine kar mu mance da addu'a. Addu'a ita ce take tabbatar mana duk wani alkhairi da muke nema a wajen Allah maɗaukin sarki. Kar ka dogara da iliminka, wala da kuɗinka, wala da dubararka. Duk mutum a duniya, ibadan nan da Allah maɗaukin sarki halicce mu saboda ita, ibadar da Allah maɗaukin sarki halicce mu saboda ita, ta yaya za a yi ka yi ibadan nan idan baka da kwanciyar hankali? Ba zai yiwu ba. To saboda haka mu dage da addu'a, mu dage da roƙon Allah, Allah ubangiji ya ba ƙasar mu zaman lafiya, kuma ya taimaki shugaban ƙasa Baba Buhari, Allah ya ba shi nasara a wannan zaɓe da za a yi. Allah ubangiji ya taimake mu. Daga nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci na gaba idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, za ku ji mu da wa'ansu abubuwan da za su amfanar da mu duniya da lahira. daga nan birnin Makkatul Mukarram. سلام لإفريقيا المشرقة، سلام على بلدة المورقة، سلام على الناس من شعبها وحكام نيجيريا المشرقة. سبقت الجميع بفضل الإله، رأينا بك النهضة الفارقة، وألهمت أختا لك في الجوار، فمن بعدك النيجر اللاحقة. ستخطو على منهج سنه رئيس بخطواته الواثقة، بخاري الذي قد أسر الجميع بمجهود نيته الصادقة، فحارب كل فساد بها وأوقف دخانة خانقة، أضرت مصادر دخل بلادي ومن خلفها نارها الحارقة، تصيب البلاد بفقر لقوم وتربي ثرى أنفس فاسقة، فيحلو لها الجو إذ لا رقيب سيقطع كف اليد السارقة، إلى أن أتانا رئيسي بخاري وأطلق أغصانه الباسقة، إلى أن أتانا رئيسي بخاري وأطلق أغصانه الباسقة، وجفف نبع التلاعب لما أهال على أهله الصاعقة، فقوى الجنود ورد النقود وأنقذ نيجيريا السابقة، وتم الأمان وعادت بلادي بقوتها دولة ساحقة. فيا من يعيش بغير بلادي خذوا نصح أحرفي الناطقة، وعودوا لأرض الجدود هلموا، فأرضي لأحفادها عاشقة، بها العلم والحلم ما إن أردتم، فخيرات دولتكم دافقة، فكم من غريب بغير الديار يعود إذا هجره نافقة، فعودوا قبيل فوات الأوان ولا تأخذوا الأهل كالعائقة، ففي أرضهم رغم كل الظروف سيحيون بالعيشة اللائقة، ففي أرضهم رغم كل الظروف سيحيون بالعيشة اللائقة. The name of God, spring, the most fall, most come, may God peace and blessings be upon of last Prophet Muhammad. How's it going? In order to achieve our targets and our goals in this life, we have to realize that science is the light that lights our road to achieve progress, development, and success. Science nowadays, especially nowadays, is a suitable weapons for all times and ages. So if you are interested to complete your study, to get more education, we have numerous and different universities in Nigeria, such University of Lagos. It's a non-profit public higher education institution, as we have a wonderful University of Ilorin, and we have Ahmed Bello University too, and many others. So finally, I would like to say, and I want to sign out with it: no gains
without pens. سلام على الناس من شعبها وحكام نيجيريا المشرقة إلى من يعيش بغير بلادي خذوا نصح أحرف ناطقة وعودوا لأرض الجدود هلموا فأرضي لأحفادها عاشقا. سلام لإفريقيا المشرقة سلام على بلدة المورقة سلام على الناس من شعبها وحكام نيجيريا المشرقة بها العلم والحلم ما إن أردتم وخيرات دولتكم دافقة. فكم من غريب بغير الديار يعود إذا هجره نافقة فعودوا قبيل فوات الأوان